century close up on our take one. Action. Aisha, she baki da mutunci ni zaki wa cin amana? Ko ya zaki rike abu cikin sanyin jiki ki da karfi da jikinki? Century close up on our take one. Action. Aisha, she ni zaki wa cin amana ki mun kwacen saurayi? Ko na ga miki yi da jikin ki da zabi kuma sannan in kin tashi fuskar ki bata ba mu abin da muke so za mu zo mu zauna nan ne muna ci ana jiran ma iya fa kimi close up on our take 7 Aisha she ni zaki ci wa amana ki mun kwacen saurayi ko an kwace miki saurayi kina fada amma fuskar ki tana dariya awa wajen uku muna nan muna bata lokaci da an kai miki ana zuwa ya akin ba ko ba ta ilimin abin ne director dan Allah ka yaƙuri wallahi ban san cewa wannan yarinya bata iya ba kai ka san zaka bata wannan babban role amma baka iya nema mata mafuta ba haba dan small da sheshen mafuta mafuta shine kawai ki tafi makarantar jammaji akwai aji da suka bude wanda ake koyar da acting wanda ake kiransa da suna acting class director ni kaina wallahi bazan sake karan banin kawo yar kowa ba in dai har bata da certificate din jammaji acting class gaskiya ne producer ko ni kaina da dade a cikin masana'antar nan kuma nake burin na zama superstar dole ne na shiga jammaji acting class domin na cika burina tabbas film a yanzu yana ɗaya daga cikin manya-manyan sana'o'i a duniya gaskiya ne Salim domin makarantar jammaji wace ta bude wani bangare na koyar da acting wanda ake kira da acting class makaranta ce wacce za ta koyar da kai acting yanda ya kamata kuma idan an koyar da mutum a dau certificate mai matukar muhimmanci a danka mutum certificate da duk duniya inda ka je ko ta zan da surce za ta kalle ka a matsayin kwararren jarumi ko kwararren jaruma masha Allah kaga yanzu za a rage mutanen da ba su da ilimin abu shi yasa muke farin ciki da samun wannan aji na acting class da yake a Jammaji domin mu directorci idan aka kawo mana jarumi ko jaruma wanda suka shiga wannan aji ba mu shan wahala hawa a koma acting class a Jammaji masu son su shiga acting class sai su garzayo office din Jammaji Academy dake Tal'udu Runabout a Kanon Dabo Nigeria ko a kira lambar waya 0807 6711 9391 0807 6711